ga fataken renon zaki sadauki ma dan yaki gatan rigar an saki buldoza sai aiki an zo karshen maki raka babban daki jagora dan kirki baba jirgi baban mota in kai raka huta idan lodi sai kanta yan jima sai fata sai da kurada mota zafi baban ita kai ma bude data ga wakar ka ajita ta wuyi sun dai amta ka ji kuka zaben yaro ban ga hero almushiri ce goro masu babban karo tantan karshen karo sai ba zumbin doza an turza an murza an kai karshen izza samai kotun kuza mai canzawa wani gobe ma Allah dai ni zaɓi na bazin nema kafin samu abin dan Nijar mai kishin mai rugo ga alfanu ni zaɓi na bazum ni ma zaɓi na bazin mai kishin mai rugo ga alfanu na ce ni zaɓi na bazin ni ma zaɓi na bazum dan Nijar mai kishin mai rugo ga alfanu ni zaɓi na bazum ni ma zaɓi na bazin mai kishin mai rugo ga alfanu a jam'iyyar PNDS muke sai farcin tarayya ni zaɓi na bazum mun daure nan zaki in kun shirya mun shirya nema kafin samu al'adu gwani na ya fi gwanin wasu sai dai su jayayya ni zaɓi na bazum amin dau ba zan ga hero yake ai shi ne alfanu ni zaɓi na bazum ni ma zabi na bazin mai kishin mai rugo ga alfanu Nijar sai bazin dan shi rainan zaki ne zance ya tabbata don bazin alkhairi ne Nijar sai bazum na gode na gode NDS muka so bazum alkhairi ne Nijar sai bazum dan shi rainan zaki ne NDS muka so bazum alkhairi ne mai nema bai ki a mai murnar ya samu ba na san duk mai haƙuri dai ba zai tabe ba kolo burinsa ba zai fi kujerar malam ba gurmin yankinmu ba zai fi tsayin kuma ba shi gurgun doki ba za ya yi wasan sallah ba Nijar mun gamsu ba za mu kire nan zaki ba Nijar sai ba zum dan kuwa mai adalci ne Nijar sai bazum dan shi nan zaki ne NDS muka so bazum alkhairi ne dalla dalla na taho da kalaman wagata zance da ita tafiya an sansaita da yadda muka kada riko don iyata ba zan ya bayyana na ta ya Nijar murnata mun sai in ma da akwai matsala zai gyara ta renan zaki ne ma'asiwa gwamnati mata langu sako na kasar duka ya san sirrinta lale ɗan yaye in kai zancen ta
ƙarshen zance sai bazum al'umma shaida ce sai bazum jam'iyyar zaki ce